Assalamu alaikum, barka da shigowa wannan tasha tamu ta Boboma TV. Idan farkon shigowanka ne ka samu ka danna mana subscribe domin ka ranga samun sababbin bidiyoyi da za mu ɗaura. Bari mu shiga zuwa cikin bidiyon namu domin ku ga yadda za ka buɗe email a wayanka. Mu shiga zuwa ciki yawa da farko kamar haka za ka zo cikin Play Store kenan. Nan ga Play Store a kowane waya ma akwai shi. Sai ka shiga kamar haka. Za ka jira ya bada. Za ka jira ya yi resharshe ya bado kenan. Mu jira shi dai zuwa connection kin ne sai hankali dai. Mu jira dai zuwa badowan shi. Kamar haka sabida yawanci in ka shiga zai ɗan ɗau lokaci. Kamar haka in ya bado nan ƙasa za ka ga nan create account daga ƙasa nan. Daga nan ƙasa hannunka na hagu kenan daga nan gashi nan create account sai ka taɓa kamar haka. Zai bado maka haka sai ka shiga promowa kenan naka ne za ka yi create ko sai ka shiga nan. Sai ka shiga kamar haka promowa gashi nan. Kenan sai ka jira ya bada gashi nan za ka zo ka sa sunanka kenan da sunan faminka ko kenan sunan babanka. Suna biyu ne a nan za ka saka. Ka sa naka sai ƙasa ka zo ka saka sunan babanka kenan. Kenan in ka saka a nan yadda za ka yi yanzu sai ka jira nan ƙasa ka gane ai. Kamar haka kun gani na sa kamar haka. Farhazar haka nan na saka dai don dai ku gane ku ga yadda za ku yi dai. Sai ka dawo nan ƙasa akwai suivant daga nan ƙasa gashi nan da launi blue kenan da launi bula sai ka taɓa shi. Shi za ka taɓa kamar haka. Sai ka jira ya bada dai. Da yake da farko in ka shiga wani sa'in yana nauyi sosai dai. Kamar haka nan sai ka zo ka saka shekarunka kenan. Da rana da wata da shekaran kenan da aka haife ka. Nan bari mu saka farhazar kawai. Mu saka kawai haka nan don dai ku gani. Mu wuce ku ga yadda ake buɗe wanda. Bari misali in sa haka nan. Yawa wata ma sai ka zo ka zaɓi watan. Rana ma sai ka zo ka zaɓi ranar da aka haife ka kenan. In ka dawo nan daga ƙasa za ka gani gashi nan jihar kenan. Daga nan kuma nan ne za ka zaɓi inda za ka saka wanda kai da za ka buɗe wane ne mace ne ko namiji ne kenan. A nan ne za ka zaɓa gashi nan sai mu zaɓi namiji kenan ko a na biyu gashi nan. A na biyu kenan sai mu zaɓi gashi nan layi na biyu kenan mun zaɓa kamar haka. Kenan sai mu zo nan hallau akwai launin nan bula daga nan ƙasa. Sai mu taɓa shi za mu taɓa kamar haka. Kaga nan ya bado ga sunan ya account kala kenan wanda ya maka za ka zaɓa. In ka ga wa'innan wanda aka bado bai maka ba kana iya zaɓan ka danna ƙasa na ƙarshe kenan ka yi ƙirƙiri naka. Amma ga wa'inda su suka baka wanda babu irin su kenan wanda za ka iya zaɓa daga ciki ka ɗauka. Kenan wannan bai maka ba kana iya shiga na ƙasa can ka zaɓa. Kenan hallau kaga mun zaɓi na farkon. Kenan sai ka sake danna. Nan za a nuna maka ka zaɓi code ɗinka kenan mode pass. Code ɗinka wanda za ka saka na sirri lambobin sirri naka wanda za ka riƙe su kar ka manta su. Sabida da su za ka ringa aiki. Kamar yanzu mu misali mu sa haka nan. Kaga mun saka sai ka wuce nan kuma sai ka zo ka sa number ka. Nimeron ka za ka saka a nan. Nimeron ka za ka saka a nan kenan. In ma ba kai ɗan Nijar ba ne in ma na wani waje ne kana iya shiga nan ka zaɓi ƙasar da za ka saka dai gaba ɗaya. Kenan sai ka sa number naka. Kamar haka misali dai za mu sa dai mu gani. Yadda dai za ku gani nan number ne za ka saka. In ka saka kamar haka nimeron ka za ka saka a nan. Kenan da ka saka sai ka dawo daga nan ƙasa dai kamar yadda ka gani za ka wuce. To in ka zo nan za a nuna maka gashi nan deja email ɗinka ka yi da buɗe shi. Gashi nan daga nan ka gani an nuna maka gashi nan ka yi da buɗe shi. Kenan sai ka taɓa sai ka dawo nan ƙasa ƙarshe za ka tafi. Ka ja shi ka tafi ƙasa ƙarshe can za ka ga gashi nan hallau dai ka sake taɓa. Gashi nan in ka taɓa sai a sake nuna ma kamar haka nan gashi nan hallau ka sake taɓa shi.
daga nan ƙasa gashi nan launi bula, sai ka sake danna shi kamar haka. Kenan sai mu jira ya buɗe. Daga nan ne mataki na ƙarshe wanda za a nuna maka da ka ida shi za a nuna maka ya buɗu kenan, ka ida buɗe email ɗinka. Kenan sai mu jira ya bada mu ga yadda zai bada. Yawwa yanzu nan ne service Google kenan zai yi research dai. Daga nan ne mataki na ƙarshe wanda za a nuna maka gashi ka yi creating account Google. Masha Allah gashi nan yanzu kun ga deja account Google ya create.